Jama'ar jihar Najeriya ko kuma in ce 'yan Hausawa kai kowa ma da kowa ga wani muhimmin saƙo. To idan kana haɗa website kai dama sana'anka ne ko kuma aikinka ne ga wani sabon hosting da na zo muku. Hosting ɗin is very light, fast and affordable. Za ka iya siyan shi. Kai ko ma so kake ku koyi yadda ake haɗa site da wannan hosting ɗin. Za ka iya siyan domin ka siya hosting cikin kuɗi masu sauƙi ɗan ƙalilan sannan kuma ka koyi yadda ake haɗa website. Kai ma ya zama maka sana'a a gaba. Ga wannan hosting ɗin sunan shi fasthost.com.ng. Idan kai scrolling duk ga abubuwan kunga za ka samu .ng domin, za ka samu .com.ng domin, za ka samu .name.ng domin, sannan kuma idan ka siya hosting ɗin za ka iya installing WordPress ga database da sauransu. Duka dai abin da kake bukata cikin cPanel akwai, gaskiya yana wannan hosting ɗin yana da shi. So yana da kyau sosai. Idan kuma ka siya hosting ɗin, SSL certificate kyauta ne. Unless kana so ka siya wani ka kara ma kanka, amma kyauta ne. Za ka iya using da wannan free ɗin kuma automatic SSL certificate without wani damuwa ko ƙarin kuɗi da sauransu. Sannan kuma za ka iya amfani da wannan hosting ɗin ka yi e-commerce website idan kana so, saboda a hankali kar fa a bar mu a baya. Insha Allah very soon zan fara sakin videos inda ake hada e-commerce website, because a hankali kun ga dai da sai dai aje a shago, aje kasuwa a siya kaya. Yanzu a hankali abin ya fara komawa WhatsApp. Idan kun lura abin fa ya fara tashi daga WhatsApp, ya fara komawa Facebook da Instagram, daga nan kuma wasu sun fara hada website. So with time fa wallahi kar mu bari abin mu baya. Mu ma mu san yadda ake hada abun nan. In ba haka ba da kuɗinka da $100,000 ba ta hada maka e-commerce. Saboda gara ka dage ka koya ka san yadda ake haɗawa, sai ka siya duk domain ɗin da kake so, duk hosting ɗin da kake so ka siya ka rika managing abinka da kanka. Mafi yawanci in za ku lura duk wani CEO mafi yawanci injiniya ne, saboda me bai san ai mashi kwaba ga machines ɗin shi. Ya ji ya kasa kuɗi, ya ji ya siyo mashin a mashi installing, a zo ya kira wani injiniya ya mashi tsiya. So gaskiya ya kamata mu tashi, ya kamata mu farga. Dan nan da 2026 Allah kaɗai ya san website ɗin da za a buɗe a riƙa ciniki da kansu. Dan with time abubuwan suna koma kan website da wannan da application. Ya kamata mu farga mu dage. Sannan kuma wannan website ɗin web hosting ne wanda za ka iya hosting ɗin kowane kalar website. Ba wai dole sai e-commerce ba, kowane kala including VT website. Sannan gashi yana da affordable plans. Kun ga da wannan 750 a wata za ka iya hosting ɗin website ɗinka a wata ɗaya. A shekara nawa za ka biya? Duka naira 8,000 ne da wani abu. So idan koyo kake